ba a wannan in baka kyautata ma aure ba ni ban san wani kyautata za kai ba kyautata aure idan ka auri mutum nan mutum ya zama wajibin ka ka auri mutum kyauta kyauta yanzu kana soyayya da budurwa ka kula da ita kulawa shine soyayya ina son ki da safe rana dare I love you good morning good night shi za a ja ja idan mutum sai da tana son ka daga ba akai aure idan ka rama ka ciko mata ni ran yata ce ma take dan Allah ba Ramadan basket take so ba ni ba kiran ta kore ne san jin samu take suna dan Allah ba dan Ramadan basket to ita ma dai in dai ba za ka kyautata mata ba ba rashin kyauta ba dan ba kai Ramadan basket dan ba kai rashin kyauta ba babban kyautatawa shine nan ka doniya ka dauki ne za ka dauki nauyin baiwa Allah an ka aure ta ka kula da cinta shanta tufa ta yaya mutun zai gane mutun zai kula da shi tun daga waje ga abin da ya awajabta kai mutum ka kasa nawa ne wanda basu bada ko sisin ba kafin aure kuma akai aure suka zauna lafiya nawa ne kuma wanda suka dinga barun kudin na rantsi da Allah yanzu dai mu ya da ko sisi ba a'a mu da ba Allah Misir ba to yaushe za mu gane wai ce miki Allah Misir ce ke magana ake tafa zahi ta magana ake ta lissafi nawa ne suka bada suka kashe kudin kafin aure kuma akai auren suka je sai a shekara goma ko a tamfas ya basu daura mata ba nawa ne kuma da basu kashe a'a a wajen ke so a yi kenan kai a ciki ke kin fi so a yi a wajen kai a ciki kin fi so a yi a wajen kenan kai a ciki eh shine zai tabbatar min da za ka yi kuma kin soka daga layi inda kin fi so a yi a wajen kafa a ciki a kin soka kin soka shine zai tabbatar maka da miji zai maka shi zaman aure shine zaman gaskiya zaman dindindin so an fi so a kyauta a zaman aure zaman aure ka san dole da kyauta kyautawa idan an yi aure na yadda ai koma mene amma dai kafin aure a wajen tauni Ramadan basu idan ba akwai zargin da samari suke muku na bani bani ba kwa ganin cewa bani bani da kuka ishe su ne shekara guda shi yasa suka ki kawo kayan shan ruwan na Ramadan basket din basu kawo muku kayan kwallon ba kuma su kawo kayan sallah ba to abun bani bani shi daban ne yanzu kuma magana Ramadan basket daban ne duk group ɗaya ne bani bani ce kake wani kwana kwana Ramadan basket din ma complain kuke idan ba a kawo ba bani bani ce yanzu tsaya kina a yanzu duk a cikin shekara guda ba a dame ka komai ba kawai Ramadan basket saboda kun mai da shi bidiya idan ba a kawo ba kuna cewa babu aure to kun ga dole mu ma mu tada hankali akai yanzu kika ce fa idan ba kara Ramadan basket ba babu aure ba sai a ce mazajin da za a aura a'a to kin ji kaji ko kin ji abin da yasa ake yakar Ramadan basket ku ne ma wa'anda idan kuka yi aure wallahi ba ku iya kula da mace a'a ba irin mu bane ba ga na ga miki da abin da mace a ce yo ana yayin abu in dai kana son mace kana tare da ita mahaifinta ya kamata baki ji addini abin da kace ba nauyin mace iyakan mahaifinta daga an yi aure ko ma kan miji me saurayi na ga miki ni wulakanci ne ma saurayi kawo abu wani gidan boye ya kawo budurwa a'a ai yanzu samarin yanzu za ka zauna ne da mu idan haɗa kira cewa samarin yanzu ce wasu daga cikin samarin yanzu idan haɗa banda jama'a ba a jam'i ba ke jam'i yanzu ka je kai soyayya da mace shekara ɗaya shekara biyu shekara uku kamar wacce za ta yi degree wata ma wallahi shekarun za ta iya yin masters wai wannan laifin ta da laifin mahaifanta laifin ta da laifin mahaifanta tsaya na ga miki in dai mace tana da wayo tana da hankali idan saurayi ya zo ta wallahi tun daga in yi sati ɗaya na zuwa ta ce analyze rayuwar shi za ta ga ina yadda fa a rayuwar shi da magana aure zo ko da magana wasa ya zo da haka duk wani magana Ramadan basket sai dai ita ce ba ta rayuwa kuma sannan mahaifanta a ce shekara hudu ana soyayya sai dai a zargi mahaifanta ba wai zargi soyayya ba baka taba yin shekara hudu ni na lokacin bata ne banda lokacin bata an ga miki ni idan banda lokacin bata an ga banda lokacin bata ba ne ma ka fada cikin wadanda ake magana cewa rowa ma ka san an ce haka yan matan suke fadi annani mallan ni ba su bane ba rowa tana ana koyi yan mata a'a to ya raga ya miki in dai soyayya ta gaskiya ce tsakani da Allah fi sabilillahi idan saurayi ya kawo ko bai kawo ba ka san in dai ka san nagari ne ka san kai akwai bas na gaya muku mata suna na gaya miki mata akwai reta da Allah ya musu idan suka ga saurayi ko san su yake ko bai gaya musu ba suna ganewa kuma idan har mace tana da hankali in dai saurayi zanta da magana aure tana gani in dai da sata masa tambaya biyu me kake so kai a rayuwa me plan ɗinka za ta jira mata magana soyayya friendship tun daga lokacin za ta gane kuma a ce wanda mutum bai kara Ramadan basket ba a ce magana aure wani ba magana aure no to ta yaya za mu tantance wa'annan idan har ba magana da Ramadan ba a tantance wa mutum zaman da kuke da mutum zaki tantance mutum ki ga irin sana'a shi ne zaman mu ne zaman nawa ne shine zaman nawa ne aka kashe musu kudin a waje nawa ne aka kashe musu kudin a waje aka yi auren babu ko sisi kawo mutum Ramadan basket ba ni ba bai ba za a iya kawo ba ai ga miki abin da yasa miki a kara Ramadan basket din an mai da shi kamar wani wajibi har kuna halaka ta shi da aure idan ba kawo ba mu a'a a shi sa to kin ji wajibi ai wajibi shine sallah azumi da ka su ne wajibi duk wani abu da ba sallah ba azumi babu wajibi a cikin shi yanzu Ramadan basket ya sauka da mutane na'am ina jin ki na kyautatawa mun ji ba za ka kai Ramadan basket ba kana yin anko anko na biki to
mu maza ne mata ne suka fi yin yawa anko ko shine ai wani budurwa ka kai mata ah wai wai ne wa mace budurwa ta anko idan za a yi bikin kawarta ku canza magana adam abu ne to ni dai a takeice a kawo magana farko ba ma na anko budurwa ta ma ba ta san anko cewa take to an kan ma an kai ba zuwa ake ba sa muke ba daga an yi bikin ya zama shi ne kunya nake gaskiya ne mana kuna san anko saboda cewa ta ce ba ta san anko to nace faduwa ta zo daidai da zama daman ni ma ba mai san anko ta ce ba ta so faduwa to dai zama a dan ta ce tana so fa idan ce tana son a mace anko tabbas zan duba kusancinta da wannan din mai auren idan mace ne na kusa da kai kuma a anko na biki ne na budurwa ta sai na jira tambayi izinin mahaifanta in ce to kun ga zan yi wa ƴarku anko kun yarda ba gona wulakanta ku ba idan kun ce kin ce kin zan je tambayi izinin mahaifanta ban baki a sakke ka yi ƴan mata guda ba adadi na a Allah astaghfirullah kallan mai da rike mu astaghfirullah astaghfirullah ni ba mai da ribe ne kallan mai da rike mu to astaghfirullah to ba haka nake ba ba zan baki ansa ko wata mace da wanda kake so wanda kawai ka ji a ranka ga abin da ya kamata a ce ka kyautata mata ba tare da ta tambaye ka so ni dai gaskiya wanda Allah yake da amsu ya da su ma ba lashan mu bane suna buƙatar time ina ne lokaci na su ge lokaci na su ge so ba kudi ba lokaci ba shine soyayya lokaci time na ato baki san me soyayya ba baki san me soyayya ba kin da ci kudi da soyayya ko ba wai kudi bane ba lokaci time time da kulawa abin da yake kula da to baki san soyayya ba ma a take ce soyayya kulawa da bada lokaci shine soyayya in baka ba mutum lokaci to baka kula eh ina jin ki ta wace hanya ya kamata a nuna wa mace ana son ta tunda ka kau da wannan kuma ta yanda za a ƙara yaukaka dangantaka idan kana so ka nuna wa mace kana son ta sosai tabbas kyauta tana ƙara dangon soyayya wannan ba ƙarya a cikin ta amma baba wace miki ba na yi wace miki ba na yi shi nan kana ma kana yi a to abis ka ce kar ayi Ramadan ba cewa ne ka ayi Ramadan ba karki yake na ya rake rake karama Allah kina kera mun garma ni ban ce kan ayi Ramadan basket ba cewa ne yanzu ɗan matan yanzu sun mai da Ramadan basket har suna cewa idan ba a kai Ramadan basket ba ba magana aure ba a laifi ne mutum da kuma ce shi da hada shi da magana aure haka yake gane mutum aure kuwa to kun ga ta yanda kuke fada wajen maza ba na garba kenan kuna tanin abin duniya shi yake hada a magana aure a cikin shi to yanzu abis ta wace hanya ya kamata a nuna mace ana son ta ba tare da an kai kayan abin duniyar ba to ta hanyar da za a bi a nuna mace ana son ta shine na farko ka bata kulawa sannan ka bata lokacinka sannan kuma duk wani abu da ya danganci gaban rayuwarta karatunta ne sana'a da take yi ne ka bata gudunmuwa akan shi da jikinka ne da karfinka idan ma maganar wani kyauta ne wani abu da kake so ƙara mata jari ka kara mata kara sana'a ba wai ka dauki abin duniyar ka bata ba ka nuna wa mutum yadda ake kamo kifi abu ka bashi kifi ko ba haka ba so duk wani abu ne ka dora ta akan sana'a ta dinga nema da kanta yafi ka dora ka wani bata Ramadan basket saboda idan ma alal misali ta je ta siya Ramadan basket din da kudin ta kan gane abin da nake nufi ai amma ka ce za ka dora ka bata ma ni gani ke kamar kana kashe mata zuciya ne ba ka so ta nemi abin da kanta ka fi son komai a bata yanzu rikayya ke a gurin ki ta wace hanya ya kamata a nuna mace soyayyar eh yadda kuma yace ba da lokaci kulawa da kuma kyautatawa da ba za mu fasa cewa da kyautatawa ba sannan yana cewa wai idan aka bata Ramadan basket ko an kyautata mata ko an dauki wani abu an bata an kashe mata zuciya ba kashe zuciya bane ba faɗa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne kyautatawa tana ƙara dangon soyayya to in dai har aka ce kyautatawa tana ba dole wai sai ka ce abu mai tsada ba zo ben nan in ka siya ka zo ka bani shi ka ce mun shiga shi nan isiyo Ramadan basket idan har ina son ka zan ji dadi a raina in ce eh ai kayi mu to wannan tattaunawa dai tamu za ta yi tsaho domin har zuwa bayan sallah za a ci gaba da wannan batu guda daya na Ramadan basket tsakanin samari da ɗan mata kuma ba za mu bakwat ba kuma ku ci gaba da tafka muhawara akan wannan batu a shafin namu akan waɗanda suke goyen baya da kuma waɗanda ba sa goyen baya a madadin abokanan aiki Badriya Tijani Kala Rawi ke cewa a bikin sallah lafiya kuka dauki abin da ƙarya kuma an dauke shi ne kawai wallahi ba haka bane yanzu mata su kira su yanzu fa a farkon shirin biki ne aka ce bane na raina gaskiya bai kai bakawa ta wannan da kyauta ba a ba haka bane fa maki fake idan kai ka dan a raina idan ba da yawa kai ba kuma idan bakar azkin da yawa ba ku ce ba ku ba wai a raina ba kawai dai kawai a jena saboda kuna hada shi da aure idan ba a kawo shi ba a cancel shi tunda kuna hada shi da aure a duk bid'a ce mu sunna sak ba wata bid'a